ku bani kiɗan gidan amana dar. Bashir Sa'idu mai amana ne. Makiyanmu yanzu dole sun wanwar. Bashir Sa'idu mai amana ne. Muna san mana sakar. Bashir Sa'idu mai amana ne. Dan hanyar gaskiya muka yi dodar. Bashir Sa'idu mai amana ne. Ba da khairin da ba amana ba. Bashir Sa'idu mai amana ne. Babu Bashir mai gidanmu ne tilo. Bashir Sa'idu mai amana ne. Dan Sa'idu in kiya farin allo. Bashir Sa'idu mai amana ne. Wata sirri a radi sai kolo. Bashir Sa'idu mai amana ne. Wayar hannu rike ta sai da hello. Bashir Sa'idu mai amana ne. Ubanmu dole ma zagar. Bashir Sa'idu mai amana ne. Dan dole ne yi matun fur. Bashir Sa'idu mai amana ne. Mutunci daki mutunci ganyaye. Bashir Sa'idu mai amana ne. Maganin yanko ranka kuraye. Bashir Sa'idu mai amana ne. Rawan nafet. Bashir Sa'idu mai amana ne. Rawan nafet ina ka boye su. Bashir Sa'idu mai Na ji amana mai sauran ne. ka tayi maka farfe su. Bashir Sa'idu mai amana Sabon ne. yaran ka ne yabon bayanin su. Bashir Sa'idu mai Kai amana da shi sa'adan ne. ku dole za mu aske su. Bashir Sa'idu mai amana Rawan ne. nan na biyo ta layinka. Bashir Sa'idu mai Ka amana ɗauki rena ɗai ne. kuma ka kai ta ɗakinka. Bashir Sa'idu mai amana Bayan ne. gari abun ka kai hauka. Bashir Sa'idu mai amana ne. Na ba ku buhu ku ba da kan koko. Bashir Sa'idu mai Ku amana damu ne. mutane wai alheri ne. Bashir Sa'idu mai amana ne. Na ku alherin kenan. Bashir Sa'idu mai amana ne. Yaran ka duk barayi ne. Bashir Sa'idu mai amana ne. Ko sun yi halin ubansu ne ya ne. Bashir Sa'idu mai amana Wannan ne. sakamako na cin amana ne. Bashir Sa'idu mai A amana gidan ne. gidanmu yanzu zana ɗana dai. Bashir Sa'idu mai amana Babu ne. Bashir Sa'idu mai amana ne. Bashir Sa'idu mai amana Babu Bashir ne. Sa'idu mai halarci ne. Bashir Sa'idu mai amana Babu Bashir ne. Sa'idu mai mutunci ne. Bashir Sa'idu mai amana Babu Bashir ne. Sa'idu mai zumunci ne. Bashir Sa'idu mai amana Dan ne. Sa'idu baba mai amana ne. Bashir Sa'idu mai amana ne. Yawwa mai amana ne. Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbuɗin teku take samar da dan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne suke ne ba zai fahimta ba. Mai amana ne. Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbuɗin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne suke ne ba zai fahimta ba. Mai amana ne. Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbuɗin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne suke ne ba zai fahimta ba. Mai amana ne. Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbuɗin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne suke ne ba zai fahimta ba. Ubangijin dare da rana wanda ya yi tsuntsaye. Shi ya yi jaye baki da fari ya yi rawaya da koraye. Yuzul jalali gare mu shirin wancanan garin mu kuraye. Zan wakan gidan amana a barau san bazan ci amana ba. Mai amana ne. Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbuɗin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne suke ne ba zai fahimta ba. Kara tsira da minci nabi zaɓunka. Aminu dan Amina amintaccen ila kuma ratanka. Sun sanya alai ka sanya sahabu kwadabar rasulu suka ɗauka. Auliya da shirrafa na yi waka ba ku ba halifa ba. Mai amana ne. Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbuɗin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne suke ne ba zai fahimta ba. Halin mutum jarin shi hausar ba za ta canza ba. Bashir Sa'idu mai amana ne. Kowai da kyau zai ga da kyau san ba za ta juya ba. Bashir Sa'idu mai amana ne. Gaskiya da rikon amana ba za su kai mutum ga wahala ba. Bashir Sa'idu mai amana ne. Kowace amanan wani sama Allah ba za ya kyale ba. Mai amana ne. Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbuɗin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani
fahimta ba. Mai amana ne baba Bashir bara na hige. Bashir Sa'idu mai amana ne. Sai godiya gurin Allah kai rayuwarka ta daidai. Bashir Sa'idu mai amana ne. Duk mabiyin hanyar karadu za ya ga daidai. Bashir Sa'idu mai amana ne. Yan amana ne ba mi kama da cin amana ba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbatin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne su kifa ne ba zai fahimta ba. Tushe mafarin dawa su kifa kaga kai manoho ne. Bashir Sa'idu mai amana ne. Kowa zai gaba bai da uban shi ai haramun ne. Bashir Sa'idu mai amana ne. Karshen alewa kasa tun da kai kaga kai shaki ne. Bashir Sa'idu mai amana ne. Girman da gidan uba ne je kaga dawo ba za mu kyale ba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbatin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne su kifa ne ba zai fahimta ba. A 2011 sanda su kifa ba yi sasa ba. Bashir Sa'idu mai amana ne. Lokacin CPC mai alƙalamin da ba ta yin darba. Bashir Sa'idu mai amana ne. Dambu ya duka babu Bashir kai ne kawai ya zama shafa. Bashir Sa'idu mai amana ne. Manta ba za mu manta ba tarihi ba za ya goge ba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbatin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne su kifa ne ba zai fahimta ba. A 2015 aka yi mata ku zo ku saurara. Bashir Sa'idu mai amana ne. Ya kara dawowa a tsintsiyar janar gidan shara. Bashir Sa'idu mai amana ne. Ma ya duka ya ce babu Bashir hanyar mu sai azam gyara. Bashir Sa'idu mai amana ne. Ya ce haba a zaɓe mun ci cinduba da fashi ba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbatin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne su kifa ne ba zai fahimta ba. Aka zo 2019 yan uwa ku zo ku dudduba. Bashir Sa'idu mai amana ne. Gaskiya da rubon amanan babu Bashir duk bai sauya ba. Bashir Sa'idu mai amana ne. Yakin kwamanda ta sa dambu ya yi hawa uku duba. Bashir Sa'idu mai amana ne. A siyasa kowan ma a haka ya zama uwa baba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbatin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne su kifa ne ba zai fahimta ba. 2023 ta zo ku zo ku lissafa. Bashir Sa'idu mai amana ne. Yarjejeniya suka yi a tsakanin su ba batun jarfa. Bashir Sa'idu mai amana ne. Amma dan mu saboda butulci nan ya ce bara ya sa safa. Bashir Sa'idu mai amana ne. Nan da ya yi uban shi karshe ne ba zai yi kyawu ba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbatin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne su kifa ne ba zai fahimta ba. Mai karatu ka ji kaɗan a cikin hikayar ne. Bashir Sa'idu mai amana ne. Ya hayafi a sashen shi kwari da dukkan hujjan dai. Bashir Sa'idu mai amana ne. Gaskiya tsagwaranta ne domin ba ƙarya a harkan dai. Bashir Sa'idu mai amana ne. Komai munai da hujja ne dan ƙarya ba zai yi riba ba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbatin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne su kifa ne ba zai fahimta ba. Waye kuda habare roman shi sai kudin safa. Bashir Sa'idu mai amana ne. Kai ka san da hauka lokacin zafi a sasafa. Bashir Sa'idu mai amana ne. An mai ruwa kun sani duk iskancin ta ba ta cin mafa. Bashir Sa'idu mai amana ne. Ko yake da sirri ni dai na san ba zan ki malam ba yawa. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbatin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne su kifa ne ba zai fahimta ba. Waƙan Bashir Sa'idu dole sai da malam ai. Bashir Sa'idu mai amana ne. Nasir Ahmad yar
rufai a radina wa kai daidai. Bashir Sa'idu mai amana ne. Duk inda ka sa gaba a muna ta ƙara babu fashi dai. Bashir Sa'idu mai amana ne. Kun ga yanzu rayina a siyasa ba su wancan ba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbaɗin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne suke fane ba zai fahimta ba. Bashir Sa'idu Mai amana ne. Bashir Sa'idu Mai amana ne. Bashir Sa'idu Mai amana ne. baban su Nabila Mai amana ne. baban su Muhammad Mai amana ne. angon Zainab Mai amana tare ne. da Zainabu Abu Mai amana ne. baban Nasir Mai amana baban ne. Nasir Zaki Mai amana ne. Sulaiman Gabu Mai amana ne. Sunna Wakili Mai amana ne. Mai amana ne. Oganmu Mai amana ne. Tantawa Banunmu Mai amana ne. sai kai Masaraki Mai amana ne. Bashar Wakili Mai amana ne. Bashar Wakili Mai amana ne. Jafar Sani Mai amana ne. na tuno da Luftan Mai amana ne. a gaida Luftan Mai amana ne. Honorable Luftan Mai amana ne. Kabir Ajuji Mai amana Honorable ne. Ajuji Mai amana ne. Aminu Sani Minista Mai amana ne. Aminu Sani Minista Mai amana ne. Kaya hayafi ne Mai amana ne. Kaya hayafi ne Mai amana ne. Yan alkhairi Mai amana ne. bawan Allah Mai amana ya ne. bawan Allah Mai amana ne. Hajiya Murja Mai amana ce. Murja Abdul Hassan Mai amana ce. ta arkan zanzan Mai wakilin amana ce. arkan zanzan Mai amana ce. Hajiya Zainab Mai amana ta ce. Jailan Tariki Mai amana ce. Hajiya Zainab Bugaje Mai amana ce. Fatin na Bugaje Mai amana ce. Mai amana ce. Hajiya Fatima Mai amana ce. Hajiya Fatima Amma Mai amana ce. Maman su Ma'azzam Mai amana ce. Mai amana Hajiya ce. Ayuba Habiba Mai amana ce. Maman su Khadija Mai amana ce. Mama Tausayi Mai amana ce. Mai amana ne. Ali Sa'idu Mai amana ne. Baban su Umaira Mai amana ne. Jafar Sa'idu Mai amana ga ne. Musa Hamza Mai amana ne. Gammu Bature Mai amana ne. Shehu Bature Mai amana ne. Albashi namu Mai amana ne. Dan Maliki namu Mai amana ne. Ambishan Muslim Mai amana ne. Barde na wakili Mai amana ne. Barde na wakili Mai amana ne. Direban mulki Mai Baba amana Ali ne. direban mulki Mai amana ne. Ya Hansanu Mai amana ne. Wada da bayani Mai amana ne. Hassan mai shara Mai amana ne. Na gode Mai amana ne. Musa Imani Mai amana Akwai ne. Bashir kuma Danja Mai amana ne. Bashir Danja Mai amana ne. Ko Bashir Danja Mai amana ne. Abubakar kuma Dadi Mai amana ne. Abu Dadi Mai amana ne. Abubakar Dadi Mai amana ne. Sai Kasim Auta Mai amana ne. Koga Kasim Auta Mai amana Kasim ne. Auta Kusfa Mai amana ne. Ya hayafi Mai amana ne. Ya hayafi Mai amana ne. Baban ya hayafi Mai amana ne. Yan alkhairi Mai amana ne. Yan albarka Mai amana Mai ne. kiban alkhairi Mai amana Mai ne. tafiyan albarka Mai amana ne. Mai adalci Mai amana ne. Ya haya Muhammad Mai amana ne. Kike na Bashir Mai amana ne. Na Bashir Sa'idu Mai amana ne. Kike zaki Mai amana Wuce ne. shirin su suke ba Mai amana Wa da ne. shirin su suke ba Mai amana ne. Komai kai daidai ne Mai amana Ima ne. baro kan gani Mai amana Mai ne. waƙan gabarau Mai amana ne. Wallahi Mai amana ne. na gode Mai amana ne. Yawwa Mai amana ne. Halifa barau Mai amana ne. Shehin waka Mai amana ne. Jagoran yan waka Mai amana ne. Mamun yan waka Mai amana ne. Yawwa Mai amana ne Mai amana ne. Mai amana ne Mai amana ne Mai amana ne Amana ne Mai amana ne Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne Tumbaɗin teku take samar da dan ruwan rafi Wani nasarar matsala miski ba ne ba zai fahimta ba Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne. Tumbaɗin teku take samar da ɗan ruwan rafi. Wani nasarar matsala ne suke fane ba zai fahimta ba. Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne Tumbaɗin teku take samar da dan ruwan rafi Wani nasarar matsala ne suke fane ba zai fahimta ba Mai amana ne Bashir Sa'idu mai halarci ne.
ba